safuhun subun ya tsarkake kacin a azalli mai tsarkin ruhi gani da zuciya ya babin layi ba za na barka ba. Sai yaushe ne kai nufin kai ni ba ka so samar da ni baka shawarci ni ba duk abin da zan kaga kai ka nufa to karkaraba ni da burin zuciya. Isar kashi ne ya tuko da ni da kan abin da ke gajiyar da ni kuma iya juya sai ya nishadantar da ni ya sani kuka wataran ya sani dariya. Daraja da salati ka kara zo da su gun wanda shi ne silar su shi ake wasu ya jijjige murafar rufe shigo da su tausasawa fatahil akbari zuciya. Sallamar shigar su ta sadar da ni ya ce shai kuma zuwa kusa da ni kai mini baitukan da za su gamsar da ni dinga sani farin cikin dare da safiya. Sallamar shigar su ta sadar da ni ya ce shai kuma zuwa kusa da ni kai mini baitukan da za su gamsar da ni dinga sani farin cikin dare da safiya.